Krasnaya. Da Yesu ta riga kwale-kwale, sai Murigwan wala wata iska ko kwale wata ajanan abta yelta. Murigwan ma san ta binas ba so shirin lautigi sai rabi shi sun da awa ta shi nida. Tuman firwa suka liyas ba tura ta shogdari ne so shiga masa karbak ta fi hauka sosai. Muna an tare shi ta ara anam, tumin da kusan ta ba shi ta ba so shi san kaga masa karbak. Muni ga fi kokarin abta sa ara anam, watan ganta aka tausin irin ir sarka so shi an bi sarana. Wata ba sarka kap aka lokacin nan. Ba mara man jirta sare nan. Kwan lokacin na tuma forso ircham atin tasurta jias atin sarurta jias. Ah gaskiya a janna ngam muri gui tin famo rias. Yes almasih dok ngache gras niawa domna tin bi som muri gui. Lokacin muri gui ya almasih hui. Wat dol shi sira dasu turta aga wada yesu. Wannan daga ba mugun ruhu an ga waje mari wato aljannu walbi. Wato almasihu ina ruwa ga shi mai na mai manyan stage kiyo kan almasihu mari girma fi mai alkawali kiyan don mu ramu da shawa hala da ba walta aljannu shi yesu wai yesu ya ba aljannu wannan su magana watan dai su mini tuli saboda shi mai shau aka lokaci o yesu wal aljannu ta daga umari gui warta nan da nan warga wagarki aladu wa aladu su gabasha wata malba gabasha kaf ir aljannu aka lokaci ti mara aljanna ta rike liyas san aci wata wal bishal masihu war fi wasu kiliyas sau shiga ma san ba daidai shi kimindu aka lokaci ayo san balga kwale kwaleas domin na tan daltata wa ba mar ruwan gau yesu kisan da asa iya wana mu shiga banam amma yesu walta kinta shi mai ba Waye su waltan ba ga yarin dangi aga na feshin arama fiye wa murin ba Abinas ara murin da kawai ka wabdo an kar'i nan da na murin da waltan mindu ara almasifa fitai wa mine ka takan ku fon na to ara ata aka ga shagin guti ne mai yar aljannu shau shedan fi kawashin ga shere tun kuma yar ngan sosai tun a shirye na tun bi kamardu yesa almasifa fir gaba dinau ne ne na tuwa ngara shenan fama shiri ko da shike aljannu shau ga banga shiwu ne amma almasifu wa mutaba lagis ba yes almasifu lasu shi iko hal abada sau shi tifi ta nan tibita na ta chau mai diki tau shedan aljannu yin samara in yesu kuma tun balta sosai tun yin sai yesu kun fi shi hukunci sosai shedan shiminas wan ya ta askaru tun balta almasifu yesu kure da gaske Buru hankali ko fudi suka shedan a tambi a Jonas. Nga Yesu na ta somo. Yesu almasihu fi nasara shi shedan. Isinas ku shedanci. Nga fi ta da Yesu. Nga wata na ta bolo ko zunubi aga. Tiyar iko ku fitkata kuma tun bolo ko shedan. Tun balara ko nas ku gamas. Tun bolo shi ba sam hasakin dogara da ta. Daita daita ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita daita ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita darumta ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita darumta ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita makarshi ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita makarshi ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita daita ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita pambunta ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita pambunta ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita daita ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita bujanna ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita bujanna ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita daita ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage daita gusawa ko wana yi daita sawa mai sannan a gaba som ye swage
age ayta gusawa ko wana yar dai ta sawa mai sannum a gaba som yesu age ayta daita ko wana yar dai ta sawa mai sannum a gaba som yesu age.